wannan hatsarin mota da an ka samu wato ƙirar bus da ta yi sanadiyar wato mutuwar 'yan uwa Hausawa waɗanda za su je a garin Katsina da kuma Zamfara. To sai dai mun samu haɗuwa da ɗaya daga cikin wato ɗan kamisho wanda sun ka fara yi ma motar lodi daga inda ta fito. Wanda shi ne kuke gani yanzu za mu tattauna da shi don kawo muku abin da ya sani wato dangane da abin da yake wakana. Yawa, assalamu alaikum, masu kallo za su san meye sunanka? Sunana Kabiru Suleiman. Na'am, Kabiru Suleiman. Daga ina Kabiru Suleiman, kai dan wanne jiha ne a arewa da wace karamar hukuma? Ni dan Katsina State ne, kankara local government, karamar hukuma Guri. To an ce kana ɗaya daga cikin 'yan kamishon da sun ka ainihin lodi ga wannan mota da ta yi hatsari a nan EU, inda wato 'yan uwa Hausa suka kone kurmus a ciki. Me za ka ce, me ka sani akan hakan? Kana da masani, kana labari akan ko mutum nawa ne a cikin motar? Ina da labarin da mutanen da suka hau a gurin iya abin da na sani. Na ɗauko ta daga Oriyo, ta hito daga hanya Bega Junction, ta hito za ta shiga Ute, sai ta kasa shiga, sai na shiga a mota, sai na fito da ita, na zagayo ta hanya Aho ta bypass zuwa Aduwawa, na shiga da ita. To iya fasina da ta ɗauka wa'anda na sani mun loda mata mutum 14 wa'anda na sani. Na'am, daga cikin fasina da na loda mata mutum 14. Daga ina kenan? Daga Ute. Daga Ute a Aduwawa kenan? Wuraren Aduwawa kenan ko? Cikin Aduwawa ne. A Benin City. Benin City. Na'am, to mu je, ina jin ka. A cikin mutanen da aka sanya muka sanya a cikin mota din. Na'am. Ba zan iya ba da sunayensu ba. Gaba ɗaya. Gaba ɗaya ba. Amma akwai wanda ka sani a ciki? Akwai wanda na sani. Waye kenan? Na san Isuhu Gambo. Isuhu Gambo yana ɗaya daga cikin waɗanda sun rasa rayukansu a cikin motan. Yana daga cikin wanda ya rasa rayukansu. Ba a samu ganin shi ba gaba ɗaya kawo yanzu. Ya kone kurmus, amma na ga to Isuhu Gambo ɗan ina ne? Isuhu Gambo dan kankara local government ne. Kankara local government wato a Katsina kenan. A Katsina sai. To bayan shi sai wa ka sani kuma cikin waɗanda suka kone? Na san Aminu ya kira ni ya bani yaron shi, ina manta sunan shi. To na sa Kabiru. Okay, Kabiru. Shi ma ya kone kurmus. Shi ma ya kone. Ya kare a kahoda, kan shi ya bugu. Yana ina yanzu? Yana asibiti. Za ku iya kai mu asibitin yanzu mu gan shi? Insha Allah za mu iya kai ka asibitin da yake. To shi Kabiru ɗan ina ne shi kuma? Ya zai iya magana idan mun je asibitin?